Are we going to start? That's it. Masu kallon mu da sauraron mu da kuma bibiyar shafin labaran kafar labaru, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na taza da tsifa wanda ke zuwa muku kai tsaye a wannan kafa wanda ya haɗa da shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter da kuma manhajar wato YouTube. A yau shirin namu na taza da tsifa dai mun yi babban kamu inda muka samu babban bakonmu da zamu kasance da shi wanda zai mana sharhi da kuma fashin baki kan maudu'i daban-daban da zamu tattauna a kansu a satin da muka yi ban kwana da shi. Wanda maudu'in mu na yau yake cewa Najeriya na fuskantar babban ƙalubale, ta yaya za a dawo da amincewar al'umma yayin da gwamnati ke fama da matsala da ta shafi zamba, tsaro da kuma yunwa a Najeriya. Idan muka yi duba da matashiyar shirin namu a yau shi ne yake cewa wannan mako abubuwa guda uku ne suka mamaye tattaunawar 'yan Najeriya. Na farko kuwa shi ne zargin wata majalisar bogi da aka danganta ta da fadar shugaban ƙasa wato hukumar PFIPC, inda ake zargin wani mutum da ƙirƙirar kansa a matsayin babban jami'in gwamnati tare da gudanar da ayyuka da sunan wata hukuma ta fadar shugaban ƙasa. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasar ta ce babu ita ko kuma bata san wannan lamari ba. Lamarin da ya jawo tambayoyi da dama kan yadda hakan ya iya yiwuwa da kuma ƙarfin tsarin sanya idanu da riƙon gaskiya da kuma ita kanta gaskiya a hukumomin gwamnati. A gefe guda kuwa rahoton hedikwatar tsaro ta Najeriya wanda ya bayyana cewa dakarun sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda aƙalla guda 1,597 sun kuma kubutar da mutane 1,516. Haka zalika waɗanda aka yi garkuwa da su kenan tare da gudanar da ayyukan tsaro kusan aƙalla guda 14,000 a cikin watanni 6 na farkon shekarar 2026. Duk da waɗannan alƙaluma har-hare da satar mutane har da kashe-kashe na ci gaba da ƙaruwa a wasu sassa daban-daban na ƙasar. Lamarin da ke sanya mutane da dama tambayar ko an samu ci gaba a fannin tsaro ko kuma babu shi. A ƙarshe ko a gefe guda akwai batun da hukumar wato abinci ta duniya inda ta bayyana cewa arewacin Najeriya na fama da matsananciyar yunwa, inda ta bayyana fiye da mutane miliyan 17 na fama da matsananciyar ƙarancin rashin abinci sakamakon rashin tsaro, tsadar rayuwa, ƙaura daga muhallai da kuma ƙarancin tallafin jin ƙai. Waɗannan abubuwa da guda uku su ne za mu tattauna a kansu kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata. A yau dai za mu tattauna tare da wato fitaccen ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Nasiru Adamu EL-Hikaya, wanda da shi ne da mu kasance a cikin shirin nan. Malam Nasiru, barka da warhaka. A yau masu kallon mu da sauraron mu sallama. Yawwa, Gaddafi zan ce masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi farin ciki kwarai da gaske masu kallo da sauraron wannan zantawar a cikin wannan shiri mai albarka da muka kasance tare da su a wannan kaf. Masha Allah, barka da shigowa shirin namu. Yawwa, madalla. A tambayar mu ta farko dangane da wannan lamari, wani darasi za a iya koya daga zargin kafa hukumar boki da kuma da sunan fadar shugaban ƙasa, kuma me hakan ke nuna game da tsarin sanya ido da ɗaukar alhakin hukumomi a Najeriya? To ni dai bari in fara ma da mamaki tukuna. Shi wannan mutumin mai suna Adamu wanda aka ce ya kafa wata hukuma ko kuma an sami shi da kafa wata hukuma wacce take kula da kamar ƙarfafa hannayen jari, har aka kai shi yana taruka da wasu jakadun ƙasashen waje, hatta ma da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ne na ga a hotonsu inda suka yi taro tare. Abin da ya bani mamaki lokacin da labarin ya fito sai ya zama kuma ba wai ana tsare da shi Mr. Matthew ba ne. Wato labari kawai aka bayar, tare ka ce kai da kare tsare shi ba ke. Sai dai kawai sanarwa da muka gani daga shi kakakin shugaba Tinubu wato Mr. Bayo Onanuga ya nuna ai akwai ma shari'a ma maganar ma tana gaban kotu, wanda kuma ranar 27 ga watan nan za a fara shari'ar ko za a fara sauraron shari'ar a gaban kotu da ta shafi shi wannan bawan Allah. To wannan kenan, amma da son samu ne da ya kamata a ji hukumomin nan na musamman ma hukumar bayanan sirri da kuma hukumar 'yan sandan sirri wato DSS da NIA
yake abun ya shafi harkokin ƙasashen ƙetare ne, ya dace a ce shi wannan bawan Allah a ga yana hannun jami'an ne. To amma watakila in an je kotu kuma ana ci gaba da shari'a, abun mamakin shine yaya aka yi ta wannan hukumar har aka ba da labarin tana cikin kasafin kuɗin shekara ta 2026. Wannan shine kaga za mu ce tabbas in aka ƙara tsananta bincike akwai hannayen wasu, za a samu hannayen wasu daga cikin gwamnati a cikin wannan al'amari, ko ta hanyar damfara ko kuma ta kai tsaye, domin bayan da za a ce mutum ya samu ofis a babban sakatariyar gwamnatin tarayya yana kuma yin tarurruka, yana yin abubuwa iri-iri, kuma yanzu ma da ake magana an rawaito cewa yana nan yana ɓoye ne, kuma yana nuna ana barazana ga rayuwarsa. To mutumin da za a je da shi kotu aka fito da wannan labari, ina ya je ya ɓuya, ya za a iya ɓuya ma, ya nuna to waye ne yanzu kuma ke wannan ofishin, ina sauran ma'aikatan, ina masinja, ina fayil da aka yi amfani da su, tunda suna da ma'aikata wannan ofishin. Shi kaɗai ne kawai aka zarga, sauran ma'aikatan gwamnati ne da suke aiki tare da shi, ko kuma shi kaɗai ne dama a ofishin ake samu yana gayyatar mutane suna wannan aiki. Da gaskiyar magana Gaddafi ne ina ganin sanarwar nan da aka fitar daga shi kakakin shugabacin minista Bayo Onanuga, shi ne abun ya fi zama babban abun damuwa. Akwai lauje cikin naɗi. Ba zan ce akwai lauje cikin naɗi ba, watakila gwamnatin ta riga ta ɗauki, yana iya yiwa akwai zargin ko sassan gwamnatin, akwai wasu watakila waɗanda ba sa shiri da juna a cikin, an samu tsama tsakanin wasu jami'an gwamnati nake gani. Zargina ko a sharhi na yana nuna haka, akwai tsama tsakanin wasu manyan jami'ai wanda ba zai yiwu a ce an fidda sanarwa kafin ɗaukar mataki ba, a ce hukuma irin ta gwamnati ko mai da'awar cewa ma shi yana kula da wani ofishin shugaban ƙasa ne mai kula da abubuwa na ƙasashen ƙetare, kaga ya nuna yana ma ganawa da shugaban ƙasa kenan fa. Don ba zai yiwu kana irin wannan mukami, ai akwai hukumomi dama waɗanda kai tsaye da ake kira parastatals, akwai MDS, wato ministries and directorates, sannan wayannan parastatals nan su ne wasu hukumomi ne waɗanda su ba wai ma'aikatu ne kai tsaye waɗanda suke da minista ba, amma suna da misali kamar executive chairman, wato wani shugaba shugaba mai ikon zartaswa. To su wa'imma suna ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa ne kai tsaye ko kuma mataimakinsa, duka dai abin da ake kira presidency. In ka ga rubuta maka presidency, ba wai sai ofishinka yana cikin fadar Aso Rock ko yana cikin wannan anguwar ta Three Arms Zone wacce take kunshe da majalisar dokoki, kotun koli da fadar shugaban ƙasa ba. Idan kana da ofishi a babban sakatariyar gwamnatin tarayya da ke daura da wannan anguwar da tafi kowace tsada, wato Three Arms Zone, to tabbas za ka iya zama kana cikin presidency. Za ka ɗau fayil ɗinka ne dama a yi maka iso daga waye, shi ne mai bawa shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, wanda yanzu muna da waye Femi Bajabiamila, wato tsohon kakakin majalisar wakilai kenan. In kana so ka ga shugaban kasa a matsayinka na shugaban wata hukuma da ke karkashin ofishin shugaban kasa sai ka gan shi. To wa yake gani shi wannan Adeyemi Matthew din, wa yake gani? Ni na ganin mutanen da abun nan zai shafa, inda za a ba rufa asiri aka yi ba, ina ga suna da yawa. Ya kamata a ga an tattara wasu mutane ne da daman gaske, a kira talabijin na ƙasa NTA ta gana da su, a ga bari mu jira. Yanzu Gaddafi ma tun da a cikin sanarwar mutane ba sa lura da akwai maganar da shi Bayo Onanuga ya nuna ranar 27 ga watan nan za a kwana gaban kotu. Za mu jira mu ga su waye ne za su bayyana a gaban kotu. Tumadalla, bara mu duba zuwa ma'aikatar tsaro ta Najeriya. Duk da rahoton nasarorin da sojoji suka bayyana,
me yasa har yanzu 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da fama da rashin tsaro? Shin akwai buƙatar sake fasalin dabarun tsaro? Ai wato shi dama lamari irin na tsaro abin da ya sa ka ga ba a kawo ƙarshensa ba. Ba wai Najeriya kullum muna magana ba wai tana faɗa da wata ƙasa ba. Akwai zamanin marigayi shugaba Buhari yana mulkin soja, akwai Vice Admiral Ibrahim Alfa, wani abu da Kamaru ta taɓa yi nan take aka sa kawai aka fatattaki wasu 'yan kutse aka yi maganin su, Najeriya ta sake dawowa yadda take. Haka in ka kula maganar yankin nan na Bakasi an sha samun abubuwa yadda Najeriya take ɗaukar matakai. Shi yasa ya zama akwai tsama ko da ƙwallon ƙafa ne tsakanin Najeriya da Kamaru, irin waɗannan abubuwa ne suke faru. Babu tsama tsakanin Najeriya da makwabtanta irin jamhuriyar Benin, don in ka kula ko da a 'yan watannin baya ma shugaban Najeriya ya bada umarni jiragen yaƙi nan take da aka yi wani yunkurin juyin mulki a Kotono suka tashi suka je suka yi maganin 'yan juyin mulki, aka dawo da shugaban ƙasar Patrice Talon wanda yanzu shi har ma ya sauka, an yi zaɓe an samu magajinsa wanda yake mulkin jamhuriyar Benin. To kaga irin Najeriya kenan. Kazalika a jamhuriyar Nijar, ba don wannan abun da ya shafi gwamnatin shi General Abdurrahman Chani aka yi mulkin soja, bai na jin da ba matsala tsakanin Najeriya. Lokacin shugaban da aka hambarar wato Bazum Muhammad ina ga har yanzu yana zaune a waje ko yana daurin takala. Ana shiri tsakanin, babu ma matsala tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. To har yanzu ma wani abu ne da ya faru na ECOWAS aka nuna kamar ra'ayi barazana, to sai jamhuriyar Nijar ta yi fishi har ma aka samu irin waɗannan gwamnatocin, kamar misali a ƙasar Mali aka samu, a ƙasar Burkina Faso shine aka kafa ƙasar AES ko wasu ƙasashe ne da guda uku a nan Afirka ta yamma waɗanda suka ce jin sun fita daga cikin ƙungiyar raya tattalin arziki ta Afirka ta yamma ECOWAS ko CEDEAO da take da helkwatar ta nan Abuja, suka kafa wannan ƙungiyar tasu ta ƙasashe uku. Muna fata wata rana ko da mulkin soja ko ba mulkin soja su dawo ECOWAS ɗin ya fi alheri wa Afirka ta yamma. Yawwa ko yanzu ma za a iya tattaunawa su dawo ɗin. To Najeriya tana da ƙarfi, ba ta da matsala da jamhuriyar Nijar, ba ta da matsala da Chadi, kazalika kuma sai jamhuriyar Benin na ga su ne ƙasashen da suke zaga kan iyaka ɗaya da Najeriya. Su Kamaru ne nan ma harkokin nan na Bakasi da wacce tsamar da na gaya ma ta zamanin wancan mulkin ta jawo, akwai dai wani abun da aka ɗauki matakai aka yi na Kamarun, sai ya zama har a ƙwallon kafa in ka ji Najeriya da Kamaru suna wasa sai ga na samu kamar tsama, ma bai dace a samu wata tsama ba saboda duka ƙasashe ne na makwabta. Amma wannan yaƙi ana kiransa yaƙin sunkuru ne Gaddafi. Tun daga kan Boko Haram da aka fara a 2009 ba a samu gama shi ba, saboda mutane ne watakila 'yan Najeriya ne da suka shiga cikin dazuzzuka, ana ma maganar dajin Sambisa, wata rana a yi maganin su ma sai su yi kwantan ɓauna. Yawwa, to haka ma waɗannan kamar ɓarayin daji da ake magana, su kansu suna wasu wajaje ne inda kamar jami'an tsaro ma ba sa iya shiga. Idan an zo za a kai hari ma ta jiragen sama, suna da wasu dabaru da suke ɓuya a wasu duwatsu da wasu bishiyoyi inda ba a iya ganin su. Sai an gama hare-haren a yi barin wuta to matsalar kuma barin wutan shine yana iya yiwa suna da wasu mutane fararen hula da suka kama suke garkuwa da su. Idan ka je aka yi wani abu da ake kira collateral damage, wato ma'ana daga da kowa da kowa, to ai ba amfani, ba yi nasara ba ke. Ya yi kan mai uwa da wabi. Gaskiya kan mai uwa ya kamata ya zama ba wabi. Kamata ya wabi ba. Uwa fa ba wasa ba. Ya kamata ya zama mai kallo lafiya, 'yan kallo mai wasa ma lafiya. Iya ceto mutane, a yi amfani da bayanan sirri har aje inda mutanen nan suke ba su sani ba. A iya sa ko su yi bacci ma, su ma a kama su a zuwa gurfanar da su gaban kotu don ajiye. In sun samu waɗannan kuɗaɗen wa suke kaiwa, za ka tarar akwai wasu dillalai a cikin gari waɗanda suke manya-manyan hotel watakila ta ƙasashen waje ma,
don ana gani kamar labaran wasu jirage masu saukar angulu suna sauka a wasu dazuka suna zuwa suna kaiwa wasu abubuwa. Ina ji akwai maganar ma'adinai ma da ake ɗiba daga Najeriya. Yana gani akwai kuma wannan ƙungiyar haramtacciya ta IPOB ɗin nan ta Nnamdi Kanu, ita kanta tana iya samun hannu a cikin wannan, don a ce maka ɗan arewacin Najeriya wai koyi satar mutu. Fashi da makami ma da babu, sai da menene aka samu cuɗanya tsakanin mutanen arewacin Najeriya da mutanen kudanci, waɗanda ta nan suka koyi dabarun nan ko miyagun ayyuka irin na satar mutane, gashin miyagun ƙwayoyi, wanda lalle ƙwayoyi ba daga arewa suke shigowa ba. Ba a san su ba. Ba a san su ba. Illa iyaka da babbar ƙwaya da mutum zai iya sha shine kawai watakila ya sha taba ko ya sha wata ƙwaya da ake kira daga. Wannan wata ƙwaya ce ta ƙara kuzari kawai. Matasa ina jin dacen sai dai su sha tabar wiwi wacce suna iya haɗa ta ma da kansu. To amma yanzu aka samu har da hodar iblis, aka samu wasu ƙwayoyi miyagu da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayar ta NDLEA ta mana bayani. Don kwanan nan ma sun ce akwai dafin maciji ma ana amfani da shi, yanzu a mai da shi abu mai sa maye. Don haka dafin maciji ma ƙwarai da gaske wannan yakin abin da ya sa ba a samun nasara a kai Gaddafi, yakin sunkuru ne. Mutane ne wanda kuma ai karka yi mamaki, kusan kullum in dai da don kashe mutane ne zai sa a samu maslaha da tuni ai an samu. Waɗannan 'yan ta'addan kullum za a ce ana kashe su, ba daga ƙarƙashin ƙasa ake halittar su wasu su sake bayyana ba. A'a, kawai yakin sunkuru ne. Watakila in an kashe na wannan dajin akwai kuma wasu a wani daji, kuma daba ce daban-daban a gama da nan wayancin suna nan. Su kuma waɗanda suke shan miyagun ƙwayoyi, yau in kai kisa misali ka kashe wani kwamandan rundunar 'yan ta'adda, watakila yana da ƙanni suna Allah ma dama watakila su kashe shi wani ya sake mai gurbin wani. Abin da yake faruwa kenan. Don haka lalle wannan abin da ya kamata a yi Gaddafi, a samu mutanen gari, a samu su kansu 'yan ta'addan in suna kallon mu a wannan faifan, su sani cewa ba wata riba da suke ci, suna zaune a daji suna shan wahala, suna wahalar da mutane, ba za su kai labari ba. Ƙarshen ta dama aka ce makashin maza kan karshe. Duk yadda ka kai ga ta'addanci ka kai wata rana kai ma yadda duk mai kashe mutane shi ma kashe shi za a yi wata rana. Dan lokaci ne kawai. Don haka muna kira ga su wannan sana'a ce ba mai kullewa ba kwata-kwata. Su daina wannan abin da suke, su tuba. Yadda malamai suke zuwa suna musu wa'azi, don akwai lokacin da wasu malamai 16, Dr. Farfesa Abubakar Usman Riba ne yake yin bayanin nan. Ya ce su 16 ne amma suka je yi wa 'yan ta'adda wajen 600 wa'azi da makamai. Ko da baki kawai za su yi cizon su cinye su nama ɗanye, amma suka je suka ce musu Allah ya ce, aka kira su annabi ya ce, su daina wannan hali. Ina ga ya kamata a karfafa wa malamai gwiwa su ma suna wannan wa'azin, suna kiran mutane. Su kansu 'yan ta'addan ne ya kamata da kansu su daina wannan abin, don saboda ba alheri ba ne. Sannan a samu inda za a yi sulhu a yi, wanda ba zai iya bari wannan abun ba, to ba shakka shi ya sani cewa za a gama da shi wata rana. Har yanzu dai muna batun da ya shafi tsaro ɗin. Ta yaya rashin tsaro ke ƙara haddasa yunwa, duba da rahoton da Hukumar Abinci ta Duniya ta bayyana cewa waɗannan matakai kamata da gwamnati ta ɗauka cikin gaggawa domin magance waɗannan matsaloli? Ai Gaddafi a ƙasar da take dogara ga musamman ma yankin arewacin Najeriya, inda na noma da kiwo aka dogara da su ne asalin tattalin arziki. In kana jin labari, don na ji wato Galadiman Katsina, marigayi Galadiman Katsina, hakimin malumfashi, marigayi Justice Mamman Nasir ya ce da kuɗin auduga da gyaɗa aka toni rijiyoyin man fetur na Najeriya. Duk wayannan kasan Najeriya tana dogara, yanzu sai a ce ai tana cikin ƙasashe 6 mafiya yawan man fetur, ko kuma da man fetur ta dogara ko? Amma akwai hanyoyin shiga kuma na daban da suka hada da noma da kiwo da kuɗaɗen da ake samu daga hukumar custom. To in an ce babu tsaro ba a zuwa gona a yi noma, a ce an shekara 1 an shekara 2 ba a zuwa gona, dole a samu yunwa ai.
idan mutane suna ƙauyensu suna zaune lafiya za su iya noma abincin da za su ci. Me suke bukata? Zaman lafiya. Idan ranar kasuwar su ta ƙauye ta yi, su ɗauki zabbinsu da kajinsu su je su sayar a kasuwar su ta ƙauye ta kusa da su, su siyo kayayyakin man gyaɗa da manja. Dama suna da kayan amfani ba. Su dawo a dama me suke nema, suna da ƙwai, suna da doya, suna da rogo, suna da dankali, suna da komai. Amma abinda suke nema shine burodi. Manja da man gyaɗa ana samu a waɗannan kasuwanni. Wataƙila wani ma a ranar idan ya cika kwaɗayi ya siyo ƙosai, shi kenan ya dawo. To sai ya zama babu ma zama ƙauyen ma, wato da ka san in gari yayi zafi sai a koma ƙauye. Ƙauye ba a rasa abinci, ko da zaka ci abinci ba nama ne zaka ci ka ƙoshi. Kai mana zauna kan kututturen bishiya a gindin inuwar wata cediya ko magariya ko mai, ya za kawo maka katuwar tasa cike da abinci, ka naɗe kafa ka yi ta cin abincin nan, ka sha ruwan rijiya ka tashi lafiya. Yi mana za ka ji fa lokacin idan kacci majiya ƙarfi suka tafi gona, in noma ya noma sai mutum ya ihu da ya nuna ma komai lafiya. 12 wato karfe 12 da rana ya yi kenan. Ya yi noma ya rike koma gindin bishiya ya sha ruwa. Gana an kawo masa abinci cike da wata tasa. To har da manja lokaci ana samu, saboda dama manoma ga rumbuna a cike kuma ga kuma ɗanyen abinci na ana jirage. Kaga a ce yanzu babu dama, in ka je gonar ka a sace, ga wasu can su suna jira in an sace ka sai a sai da abincin da yake cikin wannan rumbu a kai musu kuɗi. Ko kuma misali a ce ma wasu 'yan ta'adda har haraji suke karba, in kuna so kar mu shiga ƙauyen ku to za ku na biyan mu kaza a duk wata. Ba gwamnati ba ce kenan take rike da wayannan wajajen, 'yan ta'adda ne. Saboda jami'an tsaron mu ba su wadata ba gaddafi. Kwanan nan ai shugaba Tinubu ya yi wata doka cewa 'yan sanda duk su koma bakin aiki, su daina yawo suna kare lafiyar manyan mutane. Aka sa wannan hukumar nan ta 'yan sandan kare fararen hula, wasu civil defense, su ne za su na kula da irin wannan. In kana son kai minista ne ka nemi dan civil defense guda ɗaya, in ka fito ya sara ma ya buɗe ma mota ya rike ma lema in ana ruwan sama, tun da dai ba aikinsa ba. Amma su waye suna rike da makam, suna iya sarrafa bindiga da sauransu. To 'yan sanda ma akwai lokacin da muke da labari duk su fi 300 ba da wani abu. To a ce maka gaba ɗaya jami'an tsaron Najeriya ma a ce maka su 2,000,000. Muna da wajen mutum fiye da 200,000. Yaushe za su yi kulawa da tsaron ƙasa? Ya sa sai an samu wata matsala sai a tura jami'an. In suka je ana samun kwantawar nan sai su dawo. Kamar wajajen binciken motoci ne. A nan Abuja ma in ka kula, inda kana yawo da daddare za ga wajajen karfe 1. Duk wajajen binciken nan zai gaba kowa, ko jami'an ma watakila sun yi bacci. To tun da ba kowa ya nuna idan da hodar iblis kake yawo sai ka ta yawon ka kawai cikin yi ma kan mutane. Da ka san mutum kudi sai ce yankan kai ya shiga, za ka yi wucewa da kawo ka ba abin da za. Don haka abin da yake kawowa wannan yunwar rashin noma ne. Inda za a samu zaman lafiya, mutane lafiyayyu, na gaya ma masu wannan ihun nan bayan mutum ya noma wajen kunya hantsi ɗaya gaba ɗaya shi kai, ya ga wakensa ya yi kyau, mai lafiya, masara sa ga nan gaba. Ka san bayan an girbe ma masara akwai dawa da za ta bayyana da maiwa, duka suna nan a daji. Wato gona tana da albarka ne a gaddafi. Idan ka shiga gona, bayan da abin da duk roron da za a yi na wake, a girbe masara a ɗebe, har yanzu za a saura akwai 'yan kalima da suke zuwa bayan an gama masu su ma su samu rabu. Bayan nan kwari su ma su samu su tururuwa su ma su samu su ɗebi nasu su kai rumbunsu na ƙarƙashin ƙasa. Bayan nan dabbobi masu shanu su zo su samu ga karmami ga harawan nan duka su zo su ma su ci. Bayan sun ci suma nan a samu wannan kashin shanun nan zai zo suka yi mashekari a wajen. In aka zo aka yi noma ba sai an sa takin zamani naira 60-70 akan buhun, a ce ma buhun NPK. Ka san NPK a yuriya, sai manoma ne sun san nawa suke kashewa sosai yin wannan. To idan da za a samu wannan, ana shiri da makiyayan nan
su zo sai daidai an gama girbi su shigo su kwanta mutum a gonarsa. Idan suka yi wannan abin da ake kira mashekari zuwa farkon fara damuna su bar wannan wajen, to ba ruwanka da taki. An gama komai, kana noma wannan za ka samu arzikin nan. Abin da muke nema dole ne sai an samu tsaro, an yi noma, mutane su sama kansu abinci kafin a samu a yi maganin yunwa. A ƙarshe, dangane da waɗannan batutuwa da muka tattauna guda biyu, batun da ya shafi hukumar bogi a Najeriya da kuma batun nasarori da hukumomin tsaro suka bayyana suna yi, sai kuma wannan rahoto na hukumar abinci ta duniya wato WFP. Waɗanne matakai kake ganin ya kamata gwamnati, hukumomin tsaro da al'umma su ɗauka domin dawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'umma? Aikata abun ba wani abu ne mai wahala sosai ba. Mutanen nan waɗanda suke kawo tashin hankalin na 'yan ƙasa ne. Ana samun da haɗin kai daga wasu miyagu daga ƙasashen waje, makiya Najeriya. Najeriya ya kamata gwamnatin Najeriya a zamanin marigayi shugaba Buhari an yi irin wannan. Akwai hukuma musamman da aka kafa ta yankin tafkin Chadi da take da ofishi a birnin Injimina na babban birnin ƙasar Chadi kenan. Lokacin zamanin marigayi Idris Deby Itno, baban wannan shugaban, ana yi tarurruka, shi ma in ka kula garin yaƙi ne je rasa ransa. Wato Najeriya tana zagaye ne da ƙasashe da dukkan su ƙarƙashin mulkin Faransa. Ka gani ita ce horon ko in ce renon Ingilishi. Kaɗai ba. To don haka sai zama al'adun Najeriya daban ne da na waɗannan ƙasashen. Ya zama duk da su ma kamar Nijar ta fatattaki Faransa ai. Ta gaji ma da irin abin da Faransa take mata, amma duk da haka ai Faransanci ake. Ai dole. Saboda dole a nemi harshe ɗaya. Yanzu kamar nan Najeriya ne aka ce maka an zaɓi harshen Hausa shine na gwamnati, ai sai ka ga Yarbawa su ce a'a ba su yadda ba. Ibo ma su ce a'a mu ma ba mu yadda ba. Sai can ma wata kabila irin Nufawa ma su ce a'a mu ma sai an yi da namu, haka su Shekiri ko wata kabila su Ijo su ce su ma sai an yi amfani da nasu. To shi yasa dole a samu wani harshe ɗaya. Shi yasa na Turawa suka yi mana wannan dabarar. Sai ya zama da tun lokacin su ne ya kamata su zaɓi ɗaya daga manyan harsunan Najeriya kawai saka. Sai suka bar mu da harshen Ingilishi. To shi yasa nan ma Faransar ai akwai harsuna da dama a ƙasashen Faranshi. Idan Senegal kake magana, ita ma tana ƙarƙashin mulkin Faranshi ne. Akwai ƙabilu, akwai Wallon, akwai Fulani ma a nan ƙasar Senegal. Akwai wasu ƙabilu, misali Mandingo ɗin nan da ake kira Mandinka, duka irin wannan, su Gambia ɗin nan, su Mali, duka akwai irin waɗannan. To don haka ina fatan Najeriya za ta shirya da waɗannan ƙasashe sosai, saboda mai su daƙile duk wasu miyagu da za su shigo cikin Najeriya su kawo tashin hankali. Ya zama akwai haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro na Najeriya da na ƙasashen nan na makwabta. Akwai musayar bayanan sirri. Yes, a ce maka wai a Najeriya akwai wata ISWAP, wato Daesh, wannan Islamic State of West Africa. Wannan ƙungiyar nan da take da asali daga yankunan ƙasar Iraki da ƙasar Sham wato Syria. A ce har akwai wasu 'yan ta'adda da ke karɓar horo ko umarni daga wa'ancan ƙasashen. Ya kamata a samu haɗin kai. Inda za a samu haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashen, to za a yi maganin wannan. Ba za a na ratsuwa ta kan iyakokin mu ba. Sai kuma iyakar kanta akwai lokacin da ina jin aka so a ce a yi katanga ko wani shinge da zai zagaye kan iyakokin Najeriya. Kilometers ne, wato kilomita ne da yawa wanda akwai wahala kan wannan. Idan ka tare iya inda ake wucewa ta kafa, akwai inda ake bi ta dazuka inda ba a iya gani. Sai dai a yi amfani da wannan na'urori na zamani, satellite, tauraron ɗan adam yana kallon dukkan iyakokin. Daga zarar an ga wani yana ratsuwa, a tura wannan jirgi marar matukin drone ya duba ya ga waye ne, a ɗauko hotunansu, sannan sai a ɗauki matakai. Ya zama muna kallon ko ina a dazukan wannan daga wani ɗaki, kamar yadda ake kallon dajin ko in ce yankin Niger Delta inda ake haƙar man fetur. Yanzu haka daga hukumar NNPC in ka je ka gaddafi yau ɗin nan, za ka ga hatta masu satan man fetur ɗin nan gaba ɗaya na ganin su. Amma kuma ba za a kai musu hari ba ne, don abin da ake yi shine gara ka bar wasu 'yan miyagu
su mai da hankali kan wani in ba haka ba yaƙi za in ka je ka kai musu hari ka murƙushe su gaba ɗaya sai kuma su fasa bututun man fetur ko su hana ma haƙar man fetur ɗin su zama 'yan ta'adda to shi yasa sai aka bar su wasu rana a kama wasu rana a bar su ka gane abin yadda yake kamar kai ne ka zo kai kuna ma kekiya ta zagaye wani kawai sai kuma sannan sai ba za ka yi musu in kana son ku shirya da mutanen kawai to ka yi musu makarantar firamare ka yi musu rijiyar burtsatse ko ba ka ba wata rana kuma kawai sai ka je ka sai ka raba musu zakka to sai su kyale ka za su kuma taya ka tarewa dukiya amma in gobara ta tashi a gonar ka baka musu komai suka ga ka musu mamai ba za su kula ka ba su amma suka ga wannan alhaji nan ya musu rasuwa yana zuwa ya gaisuwa har ma ya Allah sarki kaza kaza ka wannan in baki suka zo a saya musu ruwa cikin sai su ce ba ma mutumin kirki irin wannan ko ba ka nan ba za su yadda ko bin rai ba za su bari su shiga gonar ka su ma barna ba to wannan ita ce hanya wato gwamnati ya zama tana da haɗin kai da mutane jama'ar yankuna da ake samun wannan matsalolin kai tsaye sannan yaƙi wani abu mafi muni shine bara gurbi a jami'an tsaro idan aka yi maganin bara gurbi don akwai wasu jami'an tsaron da ake zargi kamar suna da haɗin kai da waɗannan miyagun irin idan aka yi wani laifi ko aka samu wasu kuɗi ana kamar kashe mu raba idan ana wannan ka ga da wuya ka rufe ɗaukar kara da kiyashi kenan ɗaukar marasa shi ke jawo mana matsala a Najeriya inda mutane a ce duk jami'an gwamnati da jami'an tsaro za a yi gaskiya da gaskiya sarakuna masu unguwanni dagatai duka kowa za a yi gaskiya da gaskiya ina gaya maka miyagun mutane ba su isa su zauna ba shi yasa ka ga a wajajen farkon jamhuriya ta ɗaya babu irin waɗannan matsaloli sai ka tashi tun daga Sokoto ka shiga Maiduguri sai ka tashi tun daga Ilori ka tafi Kwara ba wanda zai taɓa ka wataƙila sai dai kana tafiya a daji ne ka rika jin tsoron fatalwa ka san ƙarya ta ma tsoro ne kawai ko kuma kana a titin ana da rana ka rika ganin wani abu kamar wani kogi ne wani ruwa ne a hali idanunka ne kawai suke yawwa suke yaudarar ka da walwalniya fa to duk wannan abin da yake faruwa kenan amma yanzu ka bi daji da daddare in ka ji wani ya tare ka sani dan adam ne ba aljani ba yes kawai kai ne ka faɗa tarkon ya gwaye wannan kenan ya kamata ya zama an horar da mutane su zama masu gaskiya da riƙon amana sardauna gamji dan kwarai mazan kwarai yana ya san cewa za a kashe shi amma ya zauna bai ko ina ba saboda me yace ai ku mutane ko kuka turo ni na wakilce ku dan haka ya zan yi na gudu Ingila na bar ku sai dai karshen sai dai in bana rayuwar lahi kuma haka aka yi a gidan inda aka tura shi mulkin a gidan aka kashe shi kabarinsa kuma har yanzu yana gida har yanzu bai daina wakilcin yan arewa yana nan kaji manya kuma ba ko sisi ko mu ba yadda za a ce an gaji wani abu na saboda sai dai ka gaji jami'ar Ahmadu Bello ka tura ɗanka ya je yi karatu sai dai ka gaji Kaduna Polytechnic sai dai ka je ka ga NDA ka tura ɗanka ya je koyi aikin soja to nake saboda haka gaskiya da rikon amanan nan ne aka rasa shi yasa ake samun matsalolin tsaro. Tuma da Malam Nasiru Adamu EL-Hikaya muna godiya da gudunmawarka a cikin wannan shiri namu na taza da tsifa a wannan sati kuma muna fatan idan muka sake baka gayyata za ka ba mu dama mu shigo mu zo mu sake tattaunawa. Allah ya kimu da rai da lafiya. Insha Allah muna godiya masu sauraron mu da bibiyar wannan shiri na taza da tsifa akan wannan kafa ta kafar labaru da ke zuwa muku kai tsaye akan shafukanmu na Facebook, Instagram, TikTok har ma kuma da manhajar YouTube. Sunana Gaddafi Subsale da na shirya na gabatar muku fatan alheri. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.